haka so ne, DSU ne. Lalle wannan so ne, tabbas wannan so ne, so ne. Ke dai rike ni yan mata ki so ne, mi soyayya yan mata ki so ne, ni ke nake so a zuciyata ba canzawa. Ta ba canzawa soyayya ni zan baki ke ma ki ba ni kin yarje wayan ce ni in barki sai dai a bar ni dan na turje a bar kauna ta ke ce ko an ce ki bar ni gargagiyar je sirrin zuciya ta ke ce yan mata dokan ku kauce so kyakkyawar yarinya dan san ki zuciya ta yarje ko za a sace yayi duka ni san ki ba ni canzawa ke dai rike ni yan mata ki so ne mu soyayya yan mata ki so ne ni ke nake so a zuciyata ba canzawa ni ne mai kaunar ki masoyiyata domin ke ce karki ce mun yan barki dan san ki zuciyata kwace waya na fada gari a cikin san ki na riga na nace lambar kauna zan baki karki je gida ki je kin mance magana in an yi miki ki ce zuciyar ki ni na kwace ki fada masu duk magiyan ki na nan tafe da kansu su ce ke dai rike ni yan mata ki so ne mu soyayya yan mata ki so ne ni ke nake so a zuciyata ba canzawa zuciya na kaunar ki sai yaushe ne wai zan ganki so mai soyayya dan Allah ke ki sani a ranki kowane bangare na zuciyata ba tamkarki waye zayo ya baki na bashi kyautar ban mamaki in kauya kushe ki gare shi zan san jan zaki wa za ya taba ki a yanzu in yi mai jan aiki ke dai rike ni yan mata ki so ne mu soyayya yan mata ki so ne ni ke nake so a zuciyata ba canzawa ta ba canzawa zo ta hoki zo ni magani jani ina ta bara ta sanki ne dan Allah ki bani me sanki ya kamata ki bashi furanni wai shin ina kike zo ki ganni sai wahala nake zo ki ganni gani gaki yan mata ke dai